مرحبا بك مرحبا بك مرحبا بك يا رمضان كريم مرحبا بك مرحبا بك marhaba bika ya Ramadan karim a cikinsa akwai falala a cikinsa ake rahama a cikinsa ake nutsuwa ga hadubin tilin lahada ya ikwana dangina mu tsaya mu yi ibada marhaba bik marhaba bik ni Shu'aibu dalla ne watan Ramadana marhaba bik marhaba bik marhaba bika ya Ramadan karim marhaba bika ya Ramadan karim marhaba bika ya Ramadan karim dan ziyara sai mi yan uwa marhaba bika ya Ramadan karim ka saukaka gun ciniki dan uwa marhaba bika ya Ramadan karim yawaita nafila akwai da lahada marhaba bika ya Ramadan karim watan da ake ta ninnin ko lahada marhaba bika ya Ramadan karim watan ninka lahadan ayyuka marhaba bika ya Ramadan karim cikin watan kayo zakka marhaba bika ya Ramadan karim sadakan ka kaninninka marhaba bika ya Ramadan karim fi kai ya fiwa wanda kai wa ka nemi afuwa na kiran ku dangina Ramadana ku ta zago marhaba bik marhaba bik marhaba bika ya Ramadan karim a cikinta akwai duka alfarma Ramadana watan falala a cikinta ake biyan bukatu ma Ramadana watan falala watan da ake ta intaran bayi Ramadana watan falala mai akwai ka baiwa wanda baya da shi Ramadana watan falala mu ji tausayin kanmu Allah da manzo suna san mu ni Shu'aibu dalla nake kira ga wannan falala marhaba bik marhaba bik marhaba bika ya Ramadan karim marhaba bik marhaba bik marhaba bika ya Ramadan karim marhaba bik marhaba bik marhaba bika ya Ramadan karim marhaba bik marhaba bik marhaba bika ya Ramadan karim